Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu biyu mu a cikin wannan channel tamu mai albarka. Barka ko da haka, barka da wannan lokaci. Yayin muna dauke da fina-finan mu na gobe idan Allah ya kare. Ga ruwan da yake bukata kallo wannan fina-finai zai dauka lambobin mu sai mun magana. Da farko dai idan wani farkon zai tafi wannan channel tamu ka daure kai wani subscribe da alama kararawa da lokacin da mun ka dora shirye-shiryen mu za ka sa kai insha Allah. Ga bai bukata shiga cikin group na VIP ko kuma bai bukata sai da mata private lambar mu yake ɗaukawa. Idan ɗauki lambar mu sai ya muna magana sai mu tura mu da fina-finan ko kuma mai buƙatar shiga cikin group idan ɗauki lambar mu sai mishi ya rijista ta wata insha Allah. Ga wanda yake buƙatar lambar mu zai ɗauka sai ya magana a saka cikin group na VIP kenan. Wanda muke saka fina-finai akan lokaci a ranar da fina-finan sun ka fito a ranar muke saka su a cikin group namu na VIP. Ga wanda yake buƙatar lambobin mu yake ɗauka sai ya muna magana insha Allah. Za mu saka muku link na gurukin mu na Telegram da na WhatsApp kenan. Mai bukata zai shigo a ciki, idan shigo a cikin insha Allah sai mu yi mana magana yadda yake son fina-finai ko kuma sai da mai na ta private ko kuma group yake son shiga idan sai mu yi magana kenan insha Allah. Za mu sai da miki da ko guda nawa yake so. Idan group ne kake son shiga kuma za a yi maka rijista ta wata. Ga wanda yake bukatar lambobin mu yake doka sai ya yi mana magana sai mu saka shi insha Allah sai mu yi ku.